أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله يا مسو يا منذن الله دي يا لنجدن سسركا كاد صحبا سامنا قرتا awannan cibiya wannan farfajiyar husainiya ta rasulul azam a wannan makaranta ta iyalan annabi hauzatu baqul ulum a yau muna 29 ne ga watan muharram shekara ta 1441 wanda daidai da 29 ga watan tara shekara ta 2019. Kamar yadda muka sani, majalisi ne da muka saba tattaunawa akan darasi na aqaid, inda muke karanta ilahiyat. To yau wannan bare abu ne ya bujiro wanda ya sa muke ganin ya kamata mu dan yi mulahaza ko mu dan shafi kan wani wanda ake cewa Musa, Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna. Shi wannan Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna shi ne ya tsokane ni. Yanda abun ya faru da zu muka gaisa da shi dan uwa wani ɗalibinmu mai suna Malam Isa Ibrahim Gombe, wanda shi ne ya je ya zauna da shi da zai ba ni labarin abin da ya faru. Kuma lokacin da ya kira ni ranar Alhamis, ina shirin zuwa ɗauko yara a makaranta, ina sauri, sai kawai na ji waya ta shigo, na ga lamba ba kuwa ban ma san me lambar ba, sai ya ce Sheikh Bashir Lawan ne? Na ce eh, shi ne. Sai ya gabatar da kanshi ya ce sunan shi Sheikh Musa Asadu Sunna, wanda wani dan uwa Isa ya bani ya bashi wayata. Sai na ce to, muka gaisa. Ya fara alamun kowa ya ji wayar ko ina waje ne, na ce ina kasan nan. Shikenan sai ya shiga magana. Ashe shi so yake yi munakasha? Sai na yi kokarin nuna mishi abubuwa, kawai tambaya na farko, ba da izini na ma ya samu wayata ba, bai nemi izini na akan zai magana da ni akan wani maudu'i ba, kuma bai sanni ba, ba wanda ya haɗa mu. Amma irin wannan nau'in na cin amana daga fara magana ban san shi ba, farkon magana da ni, ashe to ile kuwa kwakwalwata ta raya min, saboda na taɓa ganin wani ya irin su ya taɓa yi wa Profesor Bakari irin wannan. So sai nan na yi ƙoƙarin in nuna mai cewa ba haka ake tattaunawa ba, yana ta ƙoƙari shi ya wayan, kuma yana son ya ta jeho min magana ba tare da na ba shi ansa ba. A ƙarshe na nuna mai cewa ba zan iya saurara shi haka ba. Aiku ya gaya mai cewa ya faɗi maganganu dangane da, to a ƙarshe dai abin da nan ƙarasa magana ta don ya saki wannan tattaunawar tamu a gurguru sai aka yi ta, ya sake ta ya haɗa ta ya tura a YouTube. Yau wani ɗan uwa Malam Abubakar daga Kaduna ya kira ni yake gaya min, sai kuma na ce ya turo min, da na saurara kuma na sami bidiyon shi wanda ya magana. Don dama maganar da na yi da shi ta ƙarshe na ce ba a tattauna addini a haka nan, ba wasa ba ne, mu ba mala'iku ba ne, ba annabawa ba ne, bincike ne na ilimi da littattafai, ana sanya maudu'i ne wanda za a tattauna a kai
sai a bujiro da shi sai a yi magana. Ba haka kawai da ka na ce addinin nan ana yin shi don a shiga aljanna ne, amma kai kana magana da usulubi kamar na 'yan siyasa wanda kake neman, kamar kaga dan siyasa ne da kamfe da kowace irin magana abin da yake so ya gamsar da mai sauraron shi don ya bashi ƙuri'a. Ba haka muka fahimci addini ba. Idan akwai wani maudu'i a ƙarshe da na gaba da gaske yake yi, ba na ce mishi to ka je duk abin da kake da shi na sukan shi an ci, ka tattauna shi, ka saki kaset din zan samu ko ka aiko min, ni kuma sai in zauna in baka ansa. Wannan shine yanzu duniyar ilimi, saboda hanyoyin sadarwa suna da yawa. Daga makarantarka duk abin da kake tunkaho, duk abin da kake da shi faɗa. Saboda irin wayannan mutanen zaman tattaunawa da su, saboda yawanci ba addinin ba ne hadafi, abu ne na gaddama, ba za su iya kiyaye ka'ida ta muƙabala ba. Zan yi muƙabala da irinsu in suna in a shirye suke, amma dole ya zama a ƙarƙashin kulawar wasu shugabanni wanda doka da oda, ko ma a sa alƙali, kuma alƙali ya zama ba ɗan shi'a ba, ba Wahhabi ba, ya zama na da sharaɗi za a yi, kuma malami, sannan a ayyana maudu'i da lokacin da za a ba wa kowa wajen bayani, kuma da ƙayyade cewa ba za a fita daga wannan maudu'in ba, a kan shi za a zauna. Za a zauna a awa kaza a kan wannan. Malam Musa, ko da kai ne ko waninka, Asadi sunna shine nake, amma da wannan ka'ida din. Amma irin wannan soki burutsu da wannan wautan ne ba zan saurare shi ba. To sai ne sa'a na sami abin da to irin shi zan bawa ansa. Ya zauna ya yi jawabinsa a wajen kafirta mu da dalilan da ya sa mu wai muka zama kafirai sabanin ɗan ɗariƙa. Ya ce ɗan ɗariƙu da sauran wa'annan sabaninsu da mu ba sabani ba ne, an yi rubas yanzu. Yanzu wai ɗan Najeriya ne ba Wahhabi zai gaya wa cewa sabanin ɗan ɗariƙa da wannan ba ɗaya ba ne. So wannan abin yana da ban mamaki. So ina son ‘yan uwa su saurari wannan ɗin, saboda shi yanzu za mu ba wa ansa, kuma ina jiran shi a kan dan Allah na Annabi, duk abin da yake tunkaho ya fito da shi ya bayyana. Na sukan shi an ci, ni kuma na mai alkawarin lokacin da ya zama ya kawo abin da zai kawo, ni kuma zan zauna don in ba shi ansa a ilmance. Bari mu ji abin da yake faɗi. Da yawa daga cikin mutane ya kamata ku sani, ga wanda bai sani ba, wanda ya sani ya ƙara sani a babin tahsil. Matsala tsakanin musulmi da shi'a, kan ku ɗauka kamar saɓani ne tsakanin mazhabar malikiya da hanafiya. Saboda tun daga asasi na addini aka riga aka samu matsala da su. Yayin ɗariƙar Tijjaniya da ‘yan Ƙadiriyya da ma ɗan kowace ɗariƙa, za ka samu cewa an haɗu da su a usul na addini. Shika-shikan Musuluncin da muka yadda da su shi ne suka yadda da su. Ƙur'anin da muke bauta ma Allah da shi suke littattafan fiqhunsu su ne namu, littattafan hadisansu su ne namu. Su kuma shi'a a usul na addini, shika-shikan Musuluncin su guda shida ne, lokacin da musulmin duniya suke da guda biyar. Shahadatu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi, sannan sai sallah, sai zakka, sai azumi, sai suka kawo wani abu suka kara shi ne al-wilaya. To ko ka shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, idan baka yi imani da wannan wilaya ba aka je lahira, hukuncinka arne ne kai, murtaddi ne kai. In baka sani ba ka je kai karatu. Saboda haka ka daina kallon cewa wai rikicinmu da shi'a wai rikici ne, ana rikici da musulmi da musulmi. A asasin addinin dama ba mu haɗu ba. Sannan rukunin imanin musulmi na duniya guda shida ne. An ci umarna billahi wa mala’ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil akhir wa tu'minu bil qadar khairihi wa sharrihi. Su kuma shi'a nasu guda biyar ne, suna cewa at-tauhidu al-adlu an-nubuwa al-imama al-mi'ad. In baka sani baka sani. To ba yadda za a yi wanda kuka saba da shi tun daga asali, wani ya zai ce kuma sai kun haɗu, bai taɓa yi ba. Saboda haka in baka karanta addini ba ka je kai karatun addini, kar ka yaudari kanka. Saboda haka siyasa a shi'a tana da tanakuli tsakaninta da musulmi tun daga asasi na addini. Kuma an kalubalanci duk wani wanda ke garin nan, idan na ce ya kawo min abu ƙwaya ɗaya da ya sani wanda shi'a suke haɗuwa da musulmi ana yi daidai, wala ba za ka yi kawo min ba. Tun daga alwala,
wanda kace yi daban ba irin taka suke yi ba sallah ba irin taka suke ba kai kace yin azhar da al'asr da magriba da isha'i su suna da zuhurini suna da magribeni mutun zai bari ya hada azhar da al'asr sannan ya bari ya hada magriba da isha'i kullun haka suke yin sallah matan annabi mu mun dauka mutanen kirki ne su sun ce sun yi ridda wa ala rasihim ma matan da annabi ya mutu tana kirjin shi kuma a ranan dakin ta a ranan kwananta aka rufe ta a dakin shi a dakin ta ita ce nana Aisha sahabban annabi mun yadda mutanen kirki ne sun ce bayan annabi ya bar duniya wanda suka rage addini ba su ce mutun tara ba kuma wa ala rasihim wajen waɗanda suka kafirtar nan shine Abubakar shine lamba ta daya sannan sai Umar wanda yanzu haka suna kwance a kabari ga su ga annabin nan har a wannan zamanin wani yana iya fitowa ya bude baki kaji yana ce wa Umar dan liwadi Umar ko da ya mutu a wannan zamanin wanda suke bibe social media sun san ana irin wannan rubuce-rubucen a kira sai na Umar a ce masa dan liwadi yana rubuce yana kwance tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama to wannan shine sannan abu na biyu shine duk wani makami da zaku ga shiya suna tattale suna tara kan ku taba tsammanin wai suna tara shine dan yakar a yanzu ya fita daga magana dangane da ilimi da nan kuma zai shiga magana ne akan sukan harka da sharrin da yake wanda ba dole sai mun sa ba amma in kuna son ku ji shi ma zan iya sawa ku saurara amma dai wannan bai da alaka yana nan kasar ai tana nunawa ɗan nunan cadena zaka gansu zaka ga suna da alaka ta kuddukudda a rayi to wayanne suke ku da kuke kiran kanku ahlus sunna ne duk ran da suka samu dama makaman da suke tarawa akan ku zai aiki ha ma kuma lutun minkum bi bai ka duba Iraki kaga abin da ya faru ka duba Yaman kaga abin da ya faru ka duba Syria so wannan shi ake cewa Malam Musa Yusuf Asadus Sunna wanda ya kira wayata da kanshi ya ce akwai maganganu an bashi labarin nayi zama ko kuma na alubalanci irin su Kabiru Gombe ne dan shi kenan malaminsa to shi wannan Malam Isa ya kira ne ya ce lalle ya je wa'azi ne akwai dalibansa da yake shi ma da tsohon dan Izala ne yana karantarwa sai zama na abokanansu da ɗaliban shi da yake koyarwa bayan ya zama ɗan Ja'afari sai suka ga cewan to akwai malamansu zai zo to ba sai na tattauna ba yanda ya kai shi malamin bango wannan abin ne dan zaman da suka yi ya kai shi bango ya sha mamaki sun ya kai mai ziyara to ba wannan ba ne yanzu abin da yake da muhimmanci ya faɗi abubuwa to mu ma sai mu faɗi namu sallu ala muhammad wa ali muhammad allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad da farko muna so mu ce malam Musa ya kamata ka je makaranta ya kamata ka bar magana akan abin da ya shafi usulul dini akwai bambancin shi da furu lokacin da ake magana akan usul shi yana maganan wai shika-shikai shika-shikan musulunci da ake maganansa wannan mafi yawansu ana magana akan furu'u ne su haji su sallah su zakka duk waɗannan suna cikin me furu'u na addini usul na addini waɗanda in mutum ya saba ɗaya daga cikinsu ya fita daga addini da ijma'in malamai abu uku ne yau idan mutum zai iya rayuwa bai taba zakka ba sai zama kafiri Allah bai bashi ikon yi ba matakar bai karyata zakka ba ko da a ce yana da kuɗi ya ƙi yin zakka da ijma'in malamai ba sunan shi kafiri hatta sallah za a yi mai sallah matakar bai karyata ta ba amma abin da ya shafi imani da Allah subhanahu wataala at-tauhid an-nubuwa al-ma'at wayannan su ake cewa usulul din to wannan mutumin jahili ne ya jahilci menene asalin usulul din wanda shine dalilin da yasa duka musulmin da kaga yana zuwa aikin haji yayi imani da wayannan ne rabita ta alamul islami
ta Saudiyan da wannan mutumin yake komawa marji'iyar su yake karba addini a wajen su zaka samu da su da dukkan musulmi da ƴan dariƙa da ƴan shi'a da ƴan wahabiyya saboda suna da sunaye daban-daban ba za mu kaide su da wata kungiya ba dukkanin su abin da ya hada su saboda sun yi imani da wannan wayannan usuluddin din guda uku imani da Allah subhanahu wataala da ɗayan tashi cewa shi kadai ne baya da wani abokin tarayya sai abu na biyu shine me shine nubuwa in kai imani da Allah subhanahu wataala bai wadatar ba sai kai imani da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga cewa kuma bayan shi babu wani annabi wannan shine abu na biyu wannan ma in kai imani da su bai wadatar da kai a cikin shiga da kai folder na musulmi ba sai kai imani da ranar alkiyama wayannan su ne guda uku to akwai abubuwa ƙari guda biyu da adliya mu wayanda ake cewa imamiya muka ƙara su wayannan ƙarin muna ce musu usulul mazhab kamala ne a cikin tauhidi kamala ne a cikin musulunci wanda ya imani da ƙarin wayannan biyun imanin shi da Allah da dalilai ya dara wanda bai imani da su ba shine me lokacin da kai imani da Allah ɗaya ne to kuma kai imani da kasantuwan Allah adali ne su ne abubuwa guda biyar ɗin da wannan sokon yake faɗa ya kasa gane su yake kafurta a kansu yake haɗa su wai usulul iman da waye waye yana faɗin islamawoyin da bai san su ba baka san su ba masu so al'amarin addini ya kamata ya zama addini ne yanzu kasuwar ku ta watse neman suna idan shi ne ya sa ka kira ni a waya kake nema kai saurin bazawa to wannan ba zai baka suna ba ka tambaye Kabiru Gombe shekara ta 17 ina tafsiri a garin su shi ma tsokanin mu yayye tafsiri a Yola aka zo aka aiko mana da cassette din na bashi ansa na aika mishi na aikawa da shugabansa Malam Salisu shine shugaban Izala na jihar Gombe mun tafi aikin haji a matsayin tawaga Aminul Haji so biyu da shi yanzu haka yana da waye shi shine shugaban Izala na bangaren su Balalau a Gombe tawagan mu sai da takai bayan maganganu bayan raddi sai da muka ce fa za mu sa Kabiru Gombe ya zo commissioner yan sanda a yi mana a shirye muƙabala mu da shi saboda ya mana kazafi shi Malam Salisu shi ya dinga ba mu hakuri mun saba yin wannan da malamai la'alla kai gigi ne da sabon tashi ya sa wannan din yake tsammanin al'amarin addini wasa ne so usuluddin kamar yadda na faɗa sai abin da ya samu adalcin Allah cewa mun yi imani da cewa Allah adali ne la yukallifullahu nafsan illa wus'aha da dukkan dalilan wanda sai an zo makaranta za ka iya tantance wannan to abu na uku na cikon kamalan nubuwa shine imama wanda ke da alaka da wilaya wanda muna da nassosi duk tabbatattu ingantattu a cikin dukkan littattafan musulmi cewa manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya ce al-khulafa'u min ba'di 12 a ruwayoyin ku Buhari da Muslim kulluhum min quraish haka suke cewa kulluhum min quraish dukkan su daga quraish ne to amma su waye wayannan quraisha shaci fadin da kuke fada wannan ya cinki wannan ya ce da wane muka ce a annabi ba haka yake ba ya ayyana ga dalilai nan na farkon su shine Imamu Ali wanda in an je mahallin wajen da dalilan da zai tabbatar muku da wayannan anan gaban Allah ya taimake mu ka ci gaba da tankawa to za a samu daura mai fadi dan kamar yanda na faɗa na ma alƙawarin duk lokacin da kai magana ka saki musamman muka samu labari kana tabo mu ne da wannan sigan kuma ta cancanci a tanka mata in Allah ya da zan tanka so dangane da abin da ya shafi usuluddin da wanda kai magana malam ba haka bane musulmi gaba ɗaya sun yi ijma'i akan usuluddin dangane da abin da ya shafi furu
na imani kai imani da mala'iku kai imani da wa'annan da ake farfada ake kasa wanda an hada shi wasu su ce shi da wasu su ce goma wani abu ne da ijma'i amma abinda nake son in shafi kanka akan cewa kai dan bana bakwai ne baka san me ake magana akan musulunci ɗin shi'a hatta irin sa Albani wanda malami ne ba irin ku ba a cikin littafin nan na silsila ahadisi sahiha za ka ga yanda suke sun yi ijma'i akan musuluntar ɗan shi'a sallu ala muhammad wa ali muhammad allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad idan ka je wannan bugun da ke hannuna juz'i na biyar ne za ka iya samun wannan bayanin lokacin da yake ta'liki a hadisi na 2223 a cikin silsila hadisi sahiha shafi na 261 hadisi ne yake kawowa akwai ru'ayoyi akwai hanyoyi amma da gangan sai kawo hadisin yake cewa Turmizi ya fitar da wannan hadisi din Nasa'i ya fitar Ibn Hibban ya fitar Dayalisi Musnad Ahmad bin Hanbal ya dinga jero wanda suka fitar kan maganar Imam Ali da yanda Imam Ali manzo sallallahu alaihi wa sallam ya tura shi ya jagoranci wata ayari zuwa Yaman ya shugabantar da Imam Ali a cikin wannan ayari din a ƙarshe da aka yi nasara sai Imam Ali ya zaɓi wata kuyanga ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam jaishan wasta'mala alaihim Ali ibn Abi Talib manzo Allah ya tari ya tashi wani runduna ya shugabantar da Imam Ali fa madha fi sariya Imam Ali ya tafi akan wannan bataliya fa asaba jariyatan ba ankaru alaihi Imam Ali ya sami kuyanga suka yi mai inkari وتعاقدوا اربعه من اصحاب رسول الله صحابي هدو سكاي اتفاقي كان سكاي قار امام علي وجن منن الله فقالوا سكاي ان لقينا رسول الله اخبرناه بما صنع علي اذا من غمه ده منن الله زامو باشي لبارن ابن علي ايكتا وكان المسلمون اذا رجعوا من سفر بداوا برسول الله فسلموا عليه Al'adar musulmi idan sun dawo daga tafiya sukan fara da annabi ne su gaishe shi sun mansarafu ila rihalihim sannan su koma wa kayansu falamma qadimat as-sariyatu sallama ala annabi lokacin da wannan rundunan suka iso sai suka yi wa annabi sallama to akwai hudu da suka keba kansu kan za su kawo karan imamani faqama ahadul arba sai dayan wa'annan hudun ya tashi faqala ya ce ya rasulullah alam tara ila ali ibn abi talib sana'a kaza wa kaza ya ma'aikin allah baka ga ali ya aikata kaza da kaza ba fa a'rada anhu rasulullah sallallahu alaihi wa ali sai manzo allah ya bayar da kai ya kawo da kai daga barin sa summa qama thani sai nabi ma ya tsayu fa qala mislu ma qala maqalatahu ya fadi irin maganar wannan fa a'rada anhu manzo allah ya kawo da kai daga barin sa summa qama ilayhi thalith sai na uku ma ya ƙara tasowa wajen annabi fa qala misl maqalati ya maimaita irin maganar su fa a'rada anhu sai manzo Allah ya kawo da kai summa qama ar-rabi'u kaga annabi Allah ya sanar da shi ya san adadin hudu ne ba tare da sun ga mai ba sai na hudun ma ya tashi fa qala misl ma qalu ya maimaita irin abin da suka faɗa daga maganar na hudu fa aqbala ilayhi rasulullah sai manzon Allah ya tinkaro shi wal ghadabu yu'rafu fi wajhihi ana ganin fushi a fuskar sa malami na fuskar annabi ibada ne ko daga ina me sunna amaliya ba aikin annabi ko abin da aka gani yayi ya tabbata ba to fushi ya bayyana fa qala anan take sai ya ce ma turiduna min ali me kuke so ga ali inna aliyan minni wa ana minhu Ali daga gare ne yake ni ma daga Ali nake wa huwa waliyyu kulli mu'minin ba'di sallu ala muhammad wa ali muhammad allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad to lokacin da Tirmidhi ya kawo wannan hadisin Albani yace fa zakarahu Tirmidhi wa qala Tirmidhi hadisun hasanun garib wannan hadisin dai mai kyau ne amma ba ko
la na'rifu illa min hadisi Ja'far bin Sulaiman, shine mahallin shahidi. Ban san wannan ruwayar ba sai ta hanyar Ja'far bin Sulaiman. Wai Ja'far bin Sulaiman shi zaka ji maganar sa. Qultu injuwa inji Albani, qultu sai na ce wa huwa thiqatun. Ai Ja'far bin Sulaiman din nan da kai turmuzi kake cewa mu dai ba mu sani ba sai ta hanyar shi, wa huwa thiqatun amintaccen mutum ne, min rijal muslim, yana daga rijalun muslim, saboda shi Ja'far bin Sulaiman din shi ne. Wa kadhalika sa'iru rijalihi, ba shi kadai ba sauran ma rijalin da suka zo na hadisin dukkan su suna cikin rijalun muslim. Walidhalika qala al-hakim, yace dan haka ne da hakimin nan Shaburi ya kawo a cikin mustadrak, yace sahihun ala shart muslim, wannan hadisi ya inganta a sharadin muslim. Wa aqarrahu az-zahabi, zahabi yace eh gaskiya ne. Walil hadisi shahidun, yace to ai wannan hadisin ma yana da wani shahid da yake karfafarsa. Yarwihi ajlahu al-kindi, ajlahu al-kindi shi ma wadai shi ne, yace kuma yana karfafa wannan hadisin. Wa yake dauko hadisin dan shi'a, yau da kafiri ne zai yadda da shi, kafiri zai hakaito maka addini ka karba. Yace an Abdullah ibn Burayd an abihi Burayda qala ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi ba'thain ila al-Yaman, manzo Allah ya tura ayyari biyu zuwa Yaman, ala ahadihima Ali ibn Abi Talib, kuma akan daya daga cikin wanda ya aika akwai Ali. Fa zakara al-qissa bi nahwi ma taqaddam, yace sai kawo kissan kamar yadda ya gabata. Wa fi akhirih, a ƙarshen kissan yace la taqashi Ali, Burayda ne anan gurin, Khalid bin Walid ya aike shi kan cewa ya sukan mai Imam Ali. Sai Imam manzo Allah yace la taqashi Ali, kakka soki Ali. Fa innahu minni wa ana minhu, Ali daga gare ni ne, ni daga Ali nake. Wa huwa waliyukum ba'di, shi waliyunku ne bayana, shi Burayda sahabi ne, waliyunku ne bayana. Wilayar da wannan saukon bai gane ta ba da wayannan ingantattun hadisan. Wa innahu minni wa ana minhu, daga gare ni yake, ni ma daga gare shi yake. Wa huwa waliyukum ba'di, ya maimaita shi yace akhrajahu Ahmad. Qultu, sai Albani ya ce wa isnaduhu hasanun, isnadu wannan ruwayan mai kyau ne, rijaluhu siqat, mazajan amintattu ne, rijali shaykhaini ghayr al-ajla, duk wayanda suka ruwaito ruwayan nan mazajan da Buhari da Muslim ke ruwaitowa a wajen su ne in banda ajla. Wa huwa ibnu Abdullah al-Kindi mukhtalafun fihi, yace shi akwai sabani akan sa. Wa fi taqrib, amma ya zo a taqrib na tahdhib nawa na Ibn Hajar al-Asqalani, saduqun shi'iyyun, yace mai gaskiya ne dan shi'a. To bari ka ji ta'liqin Albani, shine mahallin shahidina da irin wayannan mutanen masu san su kawo wa al'ummar Najeriya fitina da rigima, su wuce limaman su, su dauka wayoyin sauran musulmi. Yau ka isa ka yau da dan dariƙa da wa ka fara a ƙasar nan wajen kafirta mutane, yau habbo habe yana da bakin da zai tsammanin dan dariƙa zai saurare shi, dan an samu wasu ƴan koranku, to sauran dattijan ba suna nan da ransu. Menene yake cewa? Fa in qala qa'ilun, ga maganar Albani, idan da mai magana zai ce rawi haza shahidu shi'iyyun, ai wanda ya kawo wannan ruwayar da ke karfafa ta baya shine shahidi dan shi'a ne. Wa kadhalika fi sanadil mashhud lahu shi'iyun akhar, to haka nan a sanadin ruwayar da ake kafa shaida da shi ita ake mata shaida, wato ruwayar farko wani dan shi'an wa huwa Ja'far bin Sulaiman. Afala yu'tabaru zalika ba'nan fil hadis wa illatun fihi, yanzu da wani zai ce to yanzu wannan ba isa a soki hadisin ba kuma ya zama yana da illa saboda yan shi'a hadisi sun kawo, to bari ka ji malami ba irin wayannan jahilan ba, masu ci da sunan addini, masu san suwar gazawa manzon Allah al'ummarsa ne. Albani yake cewa fa aqulu kalla
yace sam ba abinda zai taba hadisin li anna al ibrata fi riwayat al hadis inma huwa sidq wal hifz yace abinda ake akari da shi a riwaya hadisi gaskiya da hadda wa amma al mazhabu amma dan mutun yana da wata mazhaba kenan ya yadda wayannan musulmi ne amma mazhabar su sun sha bamban ko bai yadda ba ya yadda musulmi ne suna da mazhaba da ta sha bamban da ne da tashi yace wa amma al mazhabu fa huwa bainahu wa bain rabbi amma mazhaba tsakanin sa da ubangijin sa ne wayannan su sun kyale haka fa huwa hasibuhu ubangijin ne zai mai hisabi walizalika najid da haka ne muke samu sahibai sahihain maabota sahih buhari da muslim wa ghairihima da wanansu kad akhraju li kaseerin min as-siqat al-mukhalifin sun fitar da ruwaya da yawa daga wajen da suka sassaba musu abin da ya ci gaba da fada wanda ina da abubuwa da yawa da bazan wannan din na kawo mai ne saboda ya duba wata maganar da ba ma Albani ba sayar alamun nubala ba sayar ba mizan al-itidal fi naqd ar-rijal na zahabi bari ka ga abin da yake kawowa dangane da wannan ra'ayin wanda zahabi an haife shi wajen shekara ta 740 ga abin da yake cewa lokacin da ya zo ta'rifin Aban ibn Taglif ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban imamai yake cewa Aban harafi na farko a mujalladi na ɗaya shafi na biyar harful alif yake cewa Aban ibn Taglif al-kufiyyu shi'iyyun jalid yace Aban ibn Taglif dan kufa ne kuma dan amutu ne a shi'anci wato shi'anci ya mai katutu lakinnahu saduq yace amma ni gaskiya ne Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad yace falana sidquhu wa alayhi bid'atuhu saboda Albani kowa ya san yana cikin su yana cikin yan salafiya yace to mu mai yadda da gaskiyar shi bid'ar shi kuma tashi ce dai tai me suke cewa yan dariqa malam ahlus sunna ko yan bid'a to amma wannan sokon yana son yaudare su yace su ba mu da sabani to ga malaman kamalan inda gaskiya kai dan salafiya ne su ga abinda suke cewa dangane da dan shi'a wa qad wasaqahu ahmad bin hanbal yace imam ahlus sunna wal jamaa ya inganta aban bin taglib wa ibn ma'in shi ma ya inganta shi wa abu hatim ya inganta shi wa awradahu ibn uday wa qala ibn uday ya kawo shi cikin abin da tu yace kana ghaliyan fit tashayyu yace gali ne mu ko yanzu a Najeriya ba mu da magali a shi'a yace to shi gali ne a shi'anci wa qala sa'di za'iqun mujahir yace karkautacce ne mai bayyana kiyayen shi ne wa sahabbai haka mai kiraye shi to bari ka ji ta'liqin zahibi fala qa'ilun an yaqul yace to mai magana zai iya cewa kaifa saga tawsiqu mubtadi'in ya halatta ma amintar da mai dan bid'a wa haddu thiqatu al-adala wal-itqan al-hali iyakokin da zaka iya ta'rifi ka inganta ka ce mutum wane amintacce ne to ya kamata ya zama dai na farko adali kuma kwararre fa kaifa yakunu adlan man huwa sahibu bid'a to yaya zai zama adali al-hali mutum yana da bid'a sai kawo tambaya shi kuma ba da ansa yace to da wani zai faɗa haka wa jawabuhu to ansar sa annal bid'ata ala darbayn yace bid'a kashi biyu ce bari mu ji tamu wacce ce babba ce ko karama yace bid'atun sughra kaji zahibi yana kiran mu dan mu irin shi an cin abana min tablin muke kenan mu tamu bid'a wacce ce babba ko karama karama yace bid'atun sughra ka guluwi tashayyu ba mu maka guluwi kamar mutun ya zama gali a shi'an shi au tashayyu bila guluwin wala tarib
ko shi'ancin da ba gullanci a ciki ba tarihi kamar namu shi'ancin da ƴan Najeriya. Yace to wannan nau'in na shi'anci kake son ka kawar, hato ko za ka rusa musulunci? Yace irin wannan shi'ancin fa hadha kathirun fit tabi'in wa tabi'ihin ma ad-din wal wara wa sidq. Daki Abu Abdullah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yace fa hadha wannan irin shi'anci irin namu na ƴan Najeriya kathirun me yawa ne fit tabi'in a cikin tabi'ai wa tabi'ihin da masu bin tabi'ai ma addini tare da riko da addini. Kafiri za a ce mishi yana da addini? Kun gano wannan jahili ne kai ƙarya kake, wai baka wannan lakabin na ahlus sunna na asadu sunna? Wace irin sunna ce? Sunnar da manzon Allah ya faɗa kila yace awwalu man yughayyiru sunnati rajulun min bani Umayla. Allah wannan sunnar da rajulun min bani Umayya ya canza ta annabi kawo kilan shine asalin ta. Ga malaman nan dai salafiya kake tinkawo zahabi ne sune malamanka. Yake cewa irin wannan shi'anci zaka same shi da yawa fit tabi'in wa tabi'ihin ma ad-dini wal wara tare da riko da addini da tsantseni wa sidqi da gaskiya. Yace za a iya barkaji, za a iya addini ba da waɗannan ƴan shi'an ba? Ko musulunci ya zauna ba tare da ya gurɓata ba, ya rushe ba? Yace falaw rudda hadisu haula, da za a raddin hadisin irin waɗannan ƴan shi'an na tabi'ai da tabi'u tabi'ina la zahaba jumlatun min al-athar an-nabawiyya, da tarin hadisan annabi ingantattu ko an rasa su. Wa hazihi mafsadatun bayyana, yace wannan banna ce bayyananniya. To irin wayannan jahilan kaga abin da suke nema wa musulunci ke. Mutumin nan a cikin maganarsa yace ƴan shi'a ba abin da ya hada su dawa da sauran musulmi, ko zaka samu alwalar su da banci, ko sallar su da banci, su zuharai ne suke yi. Kai jahili bai ji daɗi ba wallahi. Kai jahili, kai da kake da'awan kai ahlus sunna ne ko? Wallahi mun fara shafan kanka kenan in ka isa ka ci gaba. Wannan shi ake cewa Muwatta Malik. Je kaka duba Muwatta Malik al-jam'u bayna salatayn, dan shi ya ɗaura su. Ga hadisin da Imamu Malik ya ɗaura mutane wajen ba za ka iya haɗa sallah ba sai in ana ruwa tsakanin magariba da isha. Shi suke yi ko? To ga abin da ya dogara, kuma za mu tabbatar da Imam Malik ka yi kuskure akan wannan ishtihadin a ruwayoyin da suka inganta. Ba littafin shi'a sai ƙwara ɗaya na kawo a nan gurin na shi'a, saboda shi ma in ishtihadi akan sharrin da ya ce muna faɗa dangane da ummul mu'minin Aisha da matan annabi. Amma dukkan waɗannan littattafan da ke gabana na sunna ne. Ga abin da ya ce, in ka je Tanwirul Hawalik za ka samu wannan waya ɗin a cikin shafi na 161 a juz'i na 1. Kun san Tanwirul Hawalik shi ne wanda su yi ɗaya wa ta'liki. Yake cewa haddasani an Malik an Abi Zubair al-Makki an Sa'id ibn Jubair an Abdullah ibn Abbas أنه قال عبد الله بن عباس كيتوا صلى رسول الله صلى الله عليه وآله الظهر والعصر جميعا والمغرب والعشاء جميعا في غير خوف ولا سفر. كذا حديث هكذا يجي من زن الله صلى رسول الله من الله ياي صلى الظهر والعصر جميعا azhar da al-asr a hade wal maghrib wal isha jami'an, magriba da isha a hade. Irin wanda muke zuhurai ne da magribai ne, wanda wannan jahili ya ce shi suke yi mallan dan makaranta, wai shi malami ne wannan? Kaga mutane shi yasa aka ce man tasadda qabla awanihi faqad me tasadda li hawani,
wanda ya yunkura ya shigo saha ba tare da ya nuna ba bai isa ba to ya dago kansa wajen kaskanta kansa ne mallan ka je kai karatu tukunna yace yayi magarba yayi azhar da al'asr a hade yayi magarba da isha a hade fi ghairi khawfin wala safarin balantana kace salatul khawf ne ba saboda wani tsoro ba ba saboda tafiya ba to bari ku ji imam maliki dalilin da yasa ɗan malikiya su ba su aiki da haka sai in a tafi suka ke qala maliku ara zalika kana fi matarin ara shi fa ba sahibin bane baya nan abin da ya faru ara ina gani kana gani imam maliki mai hujjarka da kana gani to aka samu ruwa yadda aka ce kuma ba a ruwa ba fa me imam maliki zai ce nan ya fadar ayinsa ko yace yana ganin a ruwa ne sai muka samu wata ruwayar ita ma ta inganta kuma aka ce ba saboda ruwa ba to me imam maliki yana gani yana nan qala maliku ala zalika kana fi matarin haka yace to bari mu tafi wajen turmuzi mu gani ga abin da turmuzi ya ruwaito a cikin kitabu salat babu ma jaa fil jam'i bayna salatayn fil hadar wannan ita ce ruwaya ta 187 ga ruwayan nan haddathana hannadu abu muawiya anil a'mash an habib bin abi thabit an sa'id bin jubair an ibn abbas qala duk dai tana komawa ibn abbas imam maliki ta yi a lokacin shi bai samu wannan ruwayar ba wannan waccan ya samu wanda ya fadi ba tsoro ba mai ba tafiya saboda haka sai ya ƙara ra'ayin shi cewa ni dai ina gani akwai ruwa a ciki da ba da haka annabi zai sallah haka kawai ba zai hada sallah haka kawai to bari mu ji ibn abbas zai ce jama'a rasulullahi sallallahu alaihi wa ali baina dhuhri wal asri manzon Allah ya hada azhar da me da al'asr wa baina al maghrib wal isha kuma tsakanin magharba da isha bil madinati balantana ka ce ya tafiya a cikin garin madina annabi dan ina ne anan a gida yake matafi ne a madina gidan su ne sai ya ce min ghairi khawfin wala matarin sallu ala muhammad wa ali muhammad allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad an gama da imam maliki an kuma gama da shi qala faqila li ibn abbas mai ruwa ya ce sai aka tambaye ibn abbas ma arada bi zalik to ai me yasa annabi ya haka kuwa anan ba ruwa anan da ya ce fil madinati yana ishara zuwa ga ba tafiya yayi ba zaman haka ta kunsha abu uku ba tafiya ba tsoro ba ruwa haka imam maliki bai san wannan ba to mu da muka leka muka san wannan sai kace sai mun bi imam maliki shi ya gina kanshi ne akan ra'ayi yace ara ina tsammani ni dai ina gani muka ce to sahabi ya ce maka ba ruwa haka ma sai ka ci gaba da lizumta mana sai mun bi ka za a gane zuwa ya ahlus sunna kitabu sunna duk ƙarya ne duk ƙarya suke abin da ya dace da ra'ayin su shine sunna aka tambaye ibn abbas ma arada da zalik me yasa yake haka menene manufarsa qala arada allahu yukhraju ummatahu yana san kada al'ummar su zama cikin takura don haka yake haka nan so hadisin kenan wala hadisin tayi wani ce ai turmuzi ne ire-iren wannan din zaka samu shi ma muslim ya kawo shi dan dai in karfafa maka gwiwa shi ma in ka je kitabu salatul musafirin wa qasriha babi na shida babul jam'u baina salatayn fil hadari kaji babu babul jam'u baina salatayn fil hadari babin hada sallah a gida ba a matsayin matafi ba
hadisi na 705 far'i hadisi na 40 da wai abin nan da shi da kai far'i hadisi na 50 wa haddathana ahmad bin yunus wa aun bin salam jami'an an zuhair qala bin yunus haddathana zuhair haddathana abu zubair an sa'id bin zubair an ibn abbas qala صلى رسول الله صلى الله عليه وآله الظهر والعصر جميعا بالمدينة وفي غير خوف ولا سفرين يا أزهر يا إلى أزهر أمدين باطورو بامي باتفيا قال ابن زبير سألت سعيدا لما فعل ذلك نتم بيسألت ميسا يهكا فقال سألت ابن عباس كما سألتني والله نتم بي ابن عباس كما عندك تنبينه فقال أراد الله يخرج أحد من أمته yana son kada wani daga cikin al'umma sai shiga takura to mu ɗan shi muna da aikin yi muna da aikin yi saboda haka duk abin da yazo da rahusa annabi saboda irin mu ne masu aikin yi wanda ba ci ma zaune da kodo yoshe yana son kodo yoshe na musallaci ba kace a wani tun da kana shagaltuwa da aiki to in ka hada azhar da la'asar shikenan sai kai ta aikin ka hamma garo in ka je lokacin magruba ka hada su kai sallan sai ka shagalci kuma da sauran abubuwa musulunci ne yazo da wannan malam ba wai dan shi'a bai yadda da sallah biyar bane a yadda da su kaje ka duba fikihin mu mana in ka ga dama ka raba in ka ga dama kai me to amma a inda jahilin yake mamaki wai su shafa suke yi in ka goma za ka shafa suke yi ko ba ka yace ba to shin shafin nan a ina aka zo da shi ne ashe ba alqurani bane hukuncin wankan janaba jama'a da alwala da taimama duka yazo ne a aya ta 6 ta suratul maida a hadi Allah subhanahu wa ta'ala alqurani a guri guda Allah ya hadi su ga ayan nan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhallazina amanu idha qumtum ila ssalati faghsulu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين وان كنتم جنبا فطهروا كذا وانكن جرما واذا كنتم مرضى على سفر او جاء احد منكم من الغائط او لامستم النساء فلن تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وايديكم من ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون صلوا على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد مالا اسد مالا موسى اسد السنه ان دي كان سن قرات القران كان سن العربي to kaje yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake fadi kuma wajen kakanku mirad al-azhan in kaje fassaran mallam abubakar gumi za ka ga yaji tsoron ya ga wa Allah cewa wankewa daga qur'ani ya magana abraki da yasa wankewa saboda tsoron kai je samu matsala ya ayyuhal ladina amanu ya ku wanda kuka yi imani idza qumtum ila ssalati an kun tsaye zuwa ga sallah faghsulu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq ku wanke fuskokinku da hannayenku zuwa marafiq haka Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum akwai kira'an wa arjulikum amma wanda yake rubuta qur'ani wa arjulakum ne haka ne ku shafi wani bangare na kawo kanku da me da kafafunku sai suka ce a wanke kafafunku saboda san zuciya wai saboda me saboda an ce aiwa arjula ne aka ce saboda haka wannan wawo din an yi atafin shi akan wata jumla can baya aka shigar da jumla cikakkiya da fi'ili da fa'ili da maf'ulin bihi suka shiga tsakanin atafi da ma'tufi saboda san zuciya to zamu ga ruwa yau nazo lalitaje inda zaka yi irabi na wannan aya din
zaka ga cewa ba abin da ya shafe shi sawa'un wasali kasa akai walamun ko wasali sama dai duk akafin nan an yi shi ne akan me akan wamsahu saboda wamsahu kamar yadda aka ce faksulu gasala yaksulu uksul fi'ili ne faksulu ku wanke to yana bukatar maf'ulin bihi ko fi'ili da fa'ili yana bukata saboda fi'ili muta'addi ne ana yana bukatar maf'ulin bihi yana ta'addi zuwa ga maf'ulin bihi saboda haka faksulu wujuhakum so wujuha me yasa ya zama da wasali sama saboda maf'ulin bihi ne na faksulu ku wanke fuskokinku me yasa anan gurin ka cewa aidiya aidiya me yasa ya zama aidiya da wasali sama bai zama aidiyu ba saboda wawun din nan kaya atafin sa akan fi'ilin faksulu ne so a larabci da hausa ma da kaman ka ce da baka bukatar maimaita fi'ili da fa'ili ku wanke ka ce kuma ku wanke ba sai ka ce kuma ku wanke hannayenku a sai kawai ka ce da hannayenku ku wanke fuskarku da hannayenku ko a hausa ana faɗin haka ne rashin fasaha ne ka ƙara maimaita kuma ku wanke hannayenku to larabawa sun fi mu ma takaita irin wannan saboda haka nan da aka zo da wawul ataf sai ya dauki wancan hukuncin ku wanke fuskar ku da hannayenku to inda matsalar take wamsahu din nan din sam irin wancan hukuncin ne ku shafi da bambancin saboda an zo da ba wamsahu bi ru'usikum me yasa aka zo da ba duka malaman tafsir da malaman nahwu suka tafi akan cewa ba'u tabi'id ake ce mata ku shafi ba'di ru'usikum wani bangare na kanku da ba dan an sa ba da ba zai bada ma'anar me ba ba'diya ba zai zama gaba ɗayan kan ne to lokacin da aka zo da ba wamsahu bi ru'usikum wato ku shafi wani bangare na ne sai aka ce wa arjulakum me yasa ba a ce wa arjulikum ba anan ne in ka je Fakhruddin Razi da yazo akan nan gurin ya samu wasu suna ta musu suna cewa idan da akwai wanda suke cewa dan suna cewa ko da an ce wa arjulikum sai su ce ai duk da haka dai yana da alaka da wancan ne rujil an yi mishi atafi ne an yi mai jarri ne saboda mujawara duk yayi raddi akan wannan yace in dai ana yi dan mujawara ne to da irin wannan kaman kace hujru dabbin kharbin yace to ai a irin nan gurin kuma babu a tafi a ciki nan kuma an zo da a tafi ba zai karbi wannan ba dai musu raddi yace gaskiyar lamari abin da yake tabbata shine wannan ayar din yanda ka fassara ta tana magana akan shafa ne saboda me saboda yace wa arjulakum lokacin da aka ce wa arjulakum an yi atafin rajul ne akan mahallin ra's saboda ai asalin ru'usakum ru'us maf'ulun bihi ne mahalla saboda famsahu fi'ili ne fa'ili yana buƙatar me maf'ulun bihi to wannan bi ru'usikum jar wa majrur din nan ya zama menene duk da cewa jar wa majrur ne majruri ne a lafazi to amma a mahallin sa maf'ulun bihi ne lafzan saboda haka a lafazin sa wai a mahallin sa kai a lafazi majruri ne amma a mahallin sa maf'ulun bihi ne dan haka yana in zaka yi atafi akan sa in kaga dama wanda kai atafi akan ra's ka samu kai atafi kai wanda ma'tufi akan sa ya zama yana da wasali kasa ko wasali sama su malaman nahwu wannan ina magana saboda daliban ilimi za su iya ganewa saboda haka anan gurin lokacin da aka ce wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ko wa arjulikum duk ma'anar sa daya kana nufi ka shafi bangaren kanka da bangaren kafarka ba duka kafar za ka shafa ba abin da ke karfafa wannan shine aya lokacin da aka zo kan taimama Allah subhanahu wataala da ya zo magana taimama yake cewa wa in kuntum junuban fattaharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadukum min alghaid aw lamastum an-nisaa falan tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban da aka zo kan taimama ya kace ku famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum
minhu ku shafi fuskar ku da me da hannaye a nan gurin hukuncin wa'anda a alwala aka ce a shafa sai aka yi me a taimama sai aka basu wannan ra'ayin ba ni kadai bane bari ku ji su dan Abbas wannan littafin da ke hannu na shi ake cewa ad-durrul mansur fi tafsir bil ma'zur ina fata su malam Musa za ku koma makaranta ba baka gane littattafan ka ba kakka dinga yawo cikin littattafan wasu saboda abin da yace ina kokarin gike nan ta waya wai zai tattauna da ni akan littattafai yayi min ilzamin ra'ayi nace mishi mu ba haka muke addini ba haka kawai kowane mutum ya rubuta littafi shikenan sai ya zama aqidun mu su gina akan littafin mutum mu kofar ijtihadi abu da take muna kuma taqlidi wa mujtahidi rayayye ne ba wanda ya mutu ba wai na so ilzami na su nuri sun rubuta kaza zace mishi ba haka muke addini ba ya kasa gane idan ka je tafsirin durrul mansur irin bugun da ke hannuna tsohon bugu ne juz'i na biyu ne amma kowane bugu kake da shi ka je tafsirin wannan aya ta 6 ta suratul ma'ida zaka samu a wannan bugun na juz'i na biyu shafi na 287 ga abun ga ruwaya akhrajal bayhaqi fi sunanihi an rafa'a bin rafi anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala lil musii salatu manzon Allah yana ga wani da ya ga yana lalata sallah wato bai iya sallah yana munan ta sallarsa sai annabi yana sanye mai wa'azi kan gyaran sallah barka ga inda annabi yake magana da shi kan gyaran sallah lura wannan littafin durrul mansur mafi yawan malaman kasar na ina suka koyi tafsiri a wajen Suyuti Jalaluddin Suyuti me annabi yake ce mishi annaha la tatimmu salatun sallah ba za ta cika ba la tatimmu salatu ahadukum sallar ɗayan ku ba za ta cika ba hatta yasbagha alwudu'a kama amarahu Allah hasai ya kautata alwala ya cika alwala kaman yanda Allah ya hore shi yaghsulu wajhahu wa yadayhi ila marafiq ya wanki fuskarsa da hannayensa zuwa marfaq wa yamsahu bi ra'sihi wa rijlaihi ila al-ka'baini dan kai kana alwalar da bata cika ba sai ina ruwa na ni sai in bi ka kai nake wa addini sai in bi ka kai ka isa ka samu alwalar ka hadisi a wajen mu ingantacce alwalar qur'ani muke yi malam dan mun saba maka alwala muka yadda kai musuluncin ka muka ce ijtihadin ka ne kai ka bi magabatan ka to gashi wanda za ku ga asalin wannan alwala din wa suwaye ibn bunu umayni irin su Hajjaj bin Yusuf Saqafi su suka daura mutane a wanke kafa bari ku ga wasu ruwayan dan kara muku anan ko ko sun yi sa akhraja ibn abi hatim ana ibn abbas fi qawlihi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum Ibn Abi Hatim ya fitar daga Ibn Abbas a cikin fadin Allah wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum qala huwa al-mashu yace abin da ake nufi fa shafa ne wa akhraja Abdurrazzaq wa Ibn Abi Shayba wa Ibn Majah an Ibn Abbas qala Ibn Abbas yaga mutane sun ki sun koma suna alwalan hukuma sai yace aban nasu illa al-ghusl mutane sun ki sai wanke kafa wala ajidu fi kitabillahi illa almas ni kuma wallahi ba na samu a littafin Allah sai me sai shafa malam ba usulul kafi bane ba man la yahduruhul faqih bane kuna gari ai so wannan mutumin malami ne ko jahili yake ce wasu jahilai dan mun saba maka sai kai tsammanin saba maka an gida gangan ne saboda kawai muna son mu saba inda alwalar da muka koya muna yara ne ba shakka wankewa ne wata jadidul ma'i lahumako
haka muke kuzawa kaga mafi yawan yara suna da ciwon kunne saboda zuba mushi ruwa.